Zazzafan martani daga bakin shugaban ƙasar Najeriya wanda ya nemi ya tada zaune tsaye bisa ga wannan gagarumar rigima da ake yi ta ƙasashe guda biyu, Isra'il da kuma Iran. Tabbas babu shakka wannan magana da shugaban ƙasar Najeriya ya yi, Bola Ahmed Tinubu, ta nemi ta tada zaune tsaye sannan kuma ta jefa 'yan cikin ƙasar Najeriya cikin ruɗani tare da tashin hankali bisa ga wannan magana da shugaban ƙasar ya yi, Bola Ahmed Tinubu. Ku kasance da mu har zuwa ƙarshen wannan bidiyo domin ji da kuma gani da idonku akan abubuwan da suke faruwa waɗanda ba ku sani ba. Don Allah ku daure ku biyo mu har zuwa ƙarshen wannan bidiyo. Amma kafin mu tsinduma kan cikin bidiyon kai tsaye, za mu so ku danna mana subscribe kana ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa domin samun ingantaccen ayyukanmu da zarar mun ɗaura. Ku kasance da mu har zuwa ƙarshen wannan bidiyo idan kun san halin da ake ciki na rigimar da take faruwa a tsakanin Iran da kuma Isra'il. To tabbas za ku ji abubuwan da za su ƙara ba ku dalilai na yin magana akan wannan rigima da take ta faruwa wadda ba kowa ne ya sani ba. A yanzu babu wasu labari da suka fi yawo a kafar sada zumunta irin labari na ba ta kashi da kuma bayar da wuta da ake yi a tsakanin juna, irin yadda Isra'il ta kai wa Iran hari na muggan makamai masu linzami wanda daga baya ita ma Iran ɗin ta mayar da martani, domin Iran ƙasa ce ta musulmai wadda ita ma ba ta jurar irin waɗannan abubuwa irin waɗanda ake yi wa wasu ƙasashen kai tsaye ba tare da ɗaukan mataki ba. Ƙasar Isra'il babu wani wanda bai san labarinta ba a yayin da ta takura wa ƙasar Falasɗin inda Falasɗinawa suke, wanda in dai ka san tarihi kuma ka bibiya ka san da cewa Isra'il na ɗaya daga cikin waɗanda Falasɗinawa suka ba mafaka a yayin da suka rasa ƙasarsu a zamanin da, domin wannan labari ne mai tsawon gaske, amma kuma yaƙi ne wanda Isra'il suke ta yi wanda har izuwa yanzu yaƙi zuwa ƙarshe. Sun yaƙi Falasɗinawa har ta kai ga sun rasa guraren zamansu, yara ƙananu sun rasa iyayensu da kuma manya waɗanda suka rasa ayyukan yi a ƙasar Falasɗin, wanda hukuma ko mu ce Majalisar Ɗinkin Duniya ta shiga wannan al'amari inda aka kawo daidaito har aka yi musu sulhu. Sai da ko ita ƙasar Isra'il bayan wannan sulhu da aka yi musu, duk da haka bata haƙura ba, ta ci gaba da yaƙar ƙasar Falasɗinawa duk da cewa Majalisar Ɗinkin Duniya ta shiga lamarin. Hakan yake tabbatarwa da mutane cewa akwai zagon ƙasa sannan akwai bakin wasu ƙasashen na wannan yaƙi da ake. To kwatsam sai ko Isra'il ta kai wani muggan hari ƙasar Iran inda ta tura musu makamai masu linzami masu yawan gaske. Ita ko ƙasar Iran ƙasa ce wacce ba ta yarda da irin waɗannan abubuwa na ba daidai ba. Bayan waɗannan makamai da aka tura musu, tuni Iran ita ma ta mayar da martani, domin a shirye take a koda yaushe, kamar yadda shugaban ƙasar Iran ɗin ya bayyana. Ya ce ba za su taɓa yarda da irin waɗannan abubuwa ba, sannan kuma ba su yarda wata ƙasa ta nuna musu ƙarfi ba ko kuma ta nuna musu mulki sannan ta nemi da ce za ta yaƙe su. Duk wani wanda ya ce zai kara da su a shirye suke 100% domin yaƙarsa. To wannan rigima dai ba fatanta ake ta ɓarke ba, amma duk da haka shugaban ƙasar Najeriya shi ma Bola Ahmed Tinubu me ya tarka, shi ma ya yi magana akan wannan rigima da take faruwa, wanda wannan magana da shugaban ƙasar Najeriya ya yi ta nemi ta tada zaune tsaye, inda ya jefa waɗanda suke ƙarƙashin mulkinsa wato 'yan cikin ƙasar Najeriya cikin wasuwasi da kuma tsoro na ganin cewa bai dace a ce yana ɗaya daga cikin waɗanda za su yi magana ba bayan rigima ta cikin gida da take faruwa a cikin ƙasar ta Najeriya wacce aka kasa magance ta 'yan ta'adda da suka takura wa mutane, a ce kuma shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu yana saka baki a irin waɗannan abubuwa da suke faruwa manya-manya. Sai dai ko abin da shugaba ƙasa Ahmed Tinubu ya ce ba wai wani abu bane wanda wasu suke ganin cewa zai iya kawo wata rigima ko hatsaniya tsakaninsa da waɗannan ƙasashe da wannan dambaruwa take faruwa a tsakaninsu, domin Bola Ahmed Tinubu bayanin da ya yi shine kamar haka, inda ya yi magana ya ja hankalin Iran da kuma Isra'il kan cewa yana mai gargaɗinsu da su daina yin wannan abin, domin wannan abin ba zai haifar da ɗa mai ido ba. Suna shirin dawo da yaƙi waɗanda aka yi a baya, waɗanda aka samu sesanto da kuma daidaito a duniya, wanda suke ƙoƙarin dawo da shi har izuwa yanzu a ci gaba da yi. Kamar yadda kuke ji dai, wannan ita ce maganar da Bola Ahmed Tinubu ya yi, amma tuni mutane waɗanda suke ƙarƙashin mulkinsa na ƙasar Najeriya suka fito suka fara martani da ganin cewa bai kamata a ce shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya yi wannan magana ba, ya ji da iya matsalar da take faruwa a cikin ƙasarsa ba tare da ya yi wannan magana ba. Sai dai ko a wasu ɓangaren wasu mutanen suna yaba wa Bola Ahmed Tinubu bisa ga wannan magana da ya yi, domin ko musulmai aka taɓa, domin duk wani wanda ya san wannan abu da yake faruwa yawanci an fi ba wa Isra'il laifi,
domin yawanci su ne waɗanda suke fara hassasa duk wani yaƙi da ake yi, kasancewar su za a iya cewa ba musulmai ba ne, amma Iran musulmai ne, kuma duk wani musulmi ya kamata ya goyi bayan musulmi a duk wata hatsaniya da ake yi ta duniya, domin kamar jihadi ne ka kare musulunci da kuma musulmi, domin duk wani musulmi ɗan uwan musulmi ne a faɗin duniya baki ɗaya. To masu kallo da kuma sauraron mu, wannan bidiyon da kuke gani shine takaitaccen bayanin da za mu yi muku bisa ga maganar da Bola Ahmed Tinubu ya yi. Shin menene ra'ayinku game da wannan magana? Kuna goyon bayansa ko kuma kuna daga cikin masu yin raddi akan abun?